Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mijin Kawa, wanda yau muke cikin kashi na 31. I'm sorry mommy. Ta fahimci haƙuri na menene ta ce, Go and ask my father's forgiveness, not me Khalil. Shi kawai laifi ba ni ba. Da al'adarmu da taku akwai bambanci. Ka je ka bashi haƙuri. Ya matsa kusa da ita tare da sun kai da kansa ya ce I'm sorry ji. Sai ta ji tausayinsa, shi aka yi wa laifi shi za a bai haƙuri. Amma yana da kyau ya san muhimmancin ba da haƙuri akan kuskure. Kafin ta sake magana, ta ji ya dan shige jikinta ya mararece ya ce, Ka yi haƙuri ji. Majida ta ce okay, I forgive you, but in one condition. Bai ce mata komai bai shiru akan kafadar ta ce ba na son sunan nan bad boy. Ba na son zafin zuciyar nan naka Khalil. Tun kana dan 3 years kake da zafin zuciya. Har yanzu nothing chance about that. Ba na son katuwar sarkar nan. Wannan tim din ban so. Idan har ka yarda Amiya mada, kuma Jack ta tsaya tare da yin ƙara tana kankame Abraham, jikinta na rawa da bari saboda shigar tsinin allura da ta ji a jikinta. Tsabar tashin hankali da zafin da ta ji, numfashinta kusan ɗaukewa yayi. Kamar yarinyar goye haka mace da ta saki wani irin gegetaccen raunataccen kuka, bakinta na rawa, yana kallon Abraham ta ce, Amma ba na ce na ji sauki ba, ni ma mun ka kai wa allura, ta kasa magana sai kuka kuma. Kamar ta kwanta a ƙasa ta kuka haka take ji. Ganin idanunsa kawai ya hana ta haka. Tunda aka haife ta bai a taɓa mata allura ba, sai dai ta saka drip ita ma da kyar. Abraham ya saka hannu ya kama kunninsa ya ce I'm sorry ban sakewa. Tana shishika ta ce da ƙyar wajen in bai kumbura ba. Ina ji ma kafar cirewa za ta yi. Ya dan shafa kansa calmly ya ce to bari a lailaya. Kafin ya karaso ta miƙe da sauri za ta shige bathroom sai kuma ta kasa saboda dishi da ta fara gani. Kanta ya shiga juyawa. Allurar ta fara aiki a jikinta, a hankali ta baya za ta faɗi. Ya yi saurin karasa ta fada saman chest ɗinsa. Sankutar ta yi har zuwa saman bed ya kwantar da ita ya ja mata dubet tare da rufe ta ya karo gudun AC. Jin ta riƙe hannunsa sosai, bakinta na motsawa ya sanya Abraham zama gefen gadon ya ɗora kunnensa a bakinta. A hankali ya ji tana cewa Stay with me son, Abu bai sona, ya tsane ni. Ba wanda ya tsana a duniya sama da ni. Ta yaya zan fito da miji a kwana biyu? Good 31 years ba ni da farin ciki sai yanzu da na ganka. My son, kada ka bar ni. Abu ya tsane ni. Zami kan sai yana jin maybe ya kashe Abu kawai. Aure, miji, sati 2 su ne abubuwan da bai gane ba. Ya jima zaune yana jin ta tana surutu a hankali bacci ya dauke ta, kuma ya taba wuyanta ya ji ba fiba. Ya sauka. Washe gari wajejen 8 na safe kiran Uncle Ismail ya farkar da ita daga barci. Ta miƙa hannu da ƙyar ta ɗauki wayar tana kaiwa kunne ta ce assalamu alaika. Barka da safiya Uncle. Cikin sakin fuska ta wayar ya amsa mata da alhamdulillah wow. Ta yi jimshen ta ji ya ce wow da gaskiya yaron na ɗan rainanki ne. Wai yara jiya zuciya ta sauke tana jin nutsuwa. Jan maganar Little ta ce shine Uncle. Uncle ya kalli Aunty ya ce ikon Allah. Mene sunan shi? Ta ce Khalil. Uncle ya ƙara cewa oh Brady Khalil kenan. Amma kin san ba Muslim bane ko? Ta jinjina kai ta ce eh. Ya ce good. Ki bashi address na gidana an jima ya zo ya samu. Ta shiru ita yanzu ina za ta sake ganin sama. Uncle Ismail ya ce kin ji ko? A hankali ta ce ba ni da digits nasa kuma Abu ya hana ni fita. Uncle Ismail ya ce akan me kuma? Aikin naki fa. Ta ce wai na fito da miji immediately cikin 2 days. Cikin bacin ran Uncle Ismail ya ce to ya garga miki a gida ta ya zaki samu mijin ko akwai wanda kuke dating da shi ne? Cike da takaice da dacin rai ta girgiza kai ta ce a'a. Uncle ya ce kina gida a gargame zaki samu mijin aure ko shine sai nemo miki miji ne eh? Uncle Ismail ya saki tsaki ya ce Abdulaziz baya kyauta a kansa kuma ke ma baki kyauta a kanki ba. Ai ba mijin aure kika rasa ba. Yana faɗan hakan ya kashe wayar rai ɓaci. Mace da take fakanta kan filo tana jin zuciyarta kamar ta mata yawa. Ita yanzu ina za ta sami mijin aure? Wa zai aure ta? Wa ma take da shi? Ita wallahi bata taba soya ba ma, bata sanya take ba. Dadinta da wahalar cikin ta duka bata sani ba. Amma zo da nufin yaudarar ta babu wanda ya taba. Ita ko gurgu ko tsoho ne ya zo da nufin aurenta? Wallahi da gudu za ta amince masa. Ta gaji oba gajiya, rayuwarta a jirgice take gaba daya. Kadarar rayuwa ta sanya ta ciki na tsaka mai wuya. Ranar safi inuwa kona. A dangi ya goranta mata rashin aure. A gidan da aka haife ta wanda take jin tana da yanci nan ma haka. Few people suke supporting nata always. Migewa ta da nufin shiga bathroom, idanunta ya sauka akan card ɗinsa wanda da gayya aje ta ɗauki card ɗin da ke ta sheƙi ta ga rubuta Dr. Abraham Daniel David. So da gaske dai likita ne shi? How? Ita kam ta raina shekarunsa da zama likita. Nan ba ta gani guda 3 ta ƙasashe daban-daban. Ta dubi ta Najeriya ta ganta special one domin kusan duk digit ɗin 1 ne. Ta saka number ta 7 da Son My World. Kira ta lokacin Abraham na zaune cikin gadin na gidansu, idanunsa kwance a saman tsuntsayen da suke yawo wajen. A hankali yake kada kafarsa wacce take cikin ruwa, hannunsa rike da coke yana sha da kuma shisha gabansa. Wani cool ringtone ya shiga tashi kai tsaye ya fahimci mai kira. Tun ɗazu gang tim ke kiransa amma ya ki ɗagawa. Ya ɗaga kiran yana mannawa a kunne.
Yana jin sanda ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Uncle Ismail na kiranka. Check your inbox, zaka ga address ɗin gidan nasa. Tana faɗin haka ta kashe kiran. Ya san haushin allura ne dai bai shige ba. Ya ce lips yana shafa sumar ƙirjinsa. Yana gani ta yi masa DM na address ɗin gidan. A hankali cikin ƙasa da murya kamar shi ma da kansa bai son jin maganar shi ya ce, Mami na mai tsoron allura. Inati ta kankance idanunta tana kallon mami. Zuwan ta gidan kenan ita da mama Alfa saboda a can Inati take da zama. Ta dube ta tace, "Ke baki isa ba. Bana buƙatar lalatacciyar munafukar gaisuwarki. Mijinki nake nema masa kira shi." Mami tace, "Ki hakuri Inati." Inati ta shiru ta juya wajen mama Alfa tace, "Ai ka ji tsiyar. Da Maryama ce, uban me zai sanya ta shiru? Kin zo kin jabe kamar kayan wanki." Mama Alfa dai ta shiru. Babu jima Abu ya fito cikin wata dakakkiyar shadda shamfo sai daukan idanu take ya tsugunna ce sanne da zuwa Inati an zo lafiya. Inati ta musu masa da idanu ta ce, "Kai, bayan san zuciya ta haƙin lafiyayye yarka mai zuciya mai kyau, har da bakin uwa ke binka Abdulazizu." Abu ya ce, "Subhanallahi me nayi?" Kamar za ta dake shi ta ce, "Me kuwa na ce kayi?" Cewa ne bari na zo na ji wani mara tsoron Allah ne yake rusa yarinya farin cikin ta. A wani dalilin kana ta fita aiki? Kuma da zaka karkace duwawu bayan ta tara maka arziki, ka ce cikin kwana biyu ta nemo mijin aure, ita yar bori ce ko aiki take da rauhanai da za su bata mijin aure? Abu ya ce, "Ni mace da ta tara arziki, duk faɗi tashin da nake har ubangiji ya dafa mini, kuma saboda kare mutuncin kanta nace ta fito da mijin aure shekaru 31, banda ita wa kike gani a family da bashi da aure, sai fa sona da Aliya, kakkaɓe yariya din nan ma, babu mai shekarunta sai dai kullum ta yi wanka ta saka kaya, da shiga mota ta tafi aiki, babu tun aure a ranta, ta mayar da kanta tamkar namiji saboda gogayya da take da su, ta zama kamar wata feminist, sai dai ta ba wa wasu shawarar zama gidan miji da yadda za su yi haƙuri da rayuwa aure, amma ita tana zaune gaban mu, tana haɗa kafaɗu da uwarta." Inna ta ce, "Ka gama?" Ya shiru, ta gyara zama tana saka hannu a kirji ta fito da yagulallen nono, duk a bushe ta ce, "Meye wannan Abdulazizu?" Ya saurin cewa, "Dan Allah Inna take ya haƙuri please." Ta girgiza kai ta ce, "Ni fa ƴar banza ce." Shiru dai kawai nake ban ce komai ba. "Idan kana jin kai ka haifi kululu, to ni kuma ni na haife ka, ina umartar ka da ka gaggauta janye sharaɗinka akan ta. Ko kawai na saki nonon ya faɗi ƙasa, ka san me haka ke nufi?" Abu ya ce, "Insha Allah." Maza kirata ai ba wani yakunan nan bane ya tara arzikin gidan. Abu ya ce, "Asabe kirata." Mami ta miƙe tare da Nufar Fati din Majida, not too long suka dawo tare. Ta yi wanka ta shirya cikin wata designer din abaya mai kyau da tsada. Ta yi rolling kanta, kenta ya bayyana, idanunta ya fada kamar balarabiya. Malama Majida Abdulaziz Khan. Ta tsugunna ta gaida maman Alfada Innati da kuma Abu, bai amsa ba ya ce ki koma aiki. Innati ta ce, "A'a, daman waye sanya ta fara aikin ba kai ba, cewa za ka yi ka janye maganar miji ta nemo ansi, ba ta tashin hankali ba." Ya faɗi yadda ta ce, Majida ta ce, "Na gode Abu." Fita yi Innati ta bisa da idanu ta ce, "Yanzu ma jin kansa yake wani ɗan iskan mai kuɗi ne, rabon da ya taka ya je ya gaida ni an fi shekara 20 wallahi tallahi." Maman Alfa ta ce, "Shine ina ta kiran ki shiru ko Majida?" Ta sunkuyi da kai ta ce, "Zan zo insha Allah." Sun jima kana suka yi sallama suka tafi. Yau tun da ta tashi da ciwon mara a hankali take duba lokacin tana jiran zuwan Latifa kafin ta shige biyu ke. Allah ya sa yau ba mutane a ofis din nata, da na zaune saman doguwar kujera zuba na yanko mata. Ta saka hannu ta rage wajen da ke mata ciwo daidai mara, duk iyaye da ta kai ga dauriya ta kasa jure zafin ciwon, jikin ta bari yake. Ta faɗo daga kujera ta kwanta saman kafet, rolling ɗin kanta ya cire, yalwata ta zo mata ta yi ɗaiɗai a saman kafet ɗin saboda zamewar ribon kanta. Kiran sunan Allah kawai take, domin ta gama fiddaran mutuwa ma za ta yi. Idanunta har ya fara ɗaukewa sai fari. Shigowarsa cikin ofis ɗin ya daidai da saukewar numfashinta. A rikice ya ƙarasa shiga ciki yana cillar da wayarsa, yana zuwa ya zube a ƙasan kafet ɗin. Duk da kyan kayan jikinsa da kamshin da ke tashi, yana zuwa saka hannu ya dago ta zuwa jikinsa. Gashin kanta na rufe masa fuska. Ya shiga girgiza ta ya kasa cewa komai. Can ta ja numfashi, jinta a jikin mutum ya sa ta fashe da kuka. Mace da bata kaunar ciwo ko kaɗan. Balle wannan ciwon cikin da take jin kamar ta mutu, bata taba jin irinsa ba. Ta kankame wanda take jikinsa sosai. A hankali muryarsa na fita da irin ce mata, "Sorry, me ke daminki?" Cikin wani hali da take ciki da bata san da wa take tare ba. Ta ji hannunsa ta ɗora akan mararta. Faɗi take danna mata marar a cikin wani irin hali a wahalce. Zame hannunsa yayi da ɗan sauri yana jin kamar ya abin da take bukata din, but he cannot do that. Ya dube ta ya ga gaba ɗaya a rigiza take. Bayan sa an ce, "Oh, hello." Chuck ya tsayar da hannunsa yana mai dunkule su. Gently ya miƙe tsaye tare da goya hannunsa a baya, as usual kamar yadda ya saba. Ya juya suka yi idanu biyu da Abraham, kamar yadda shi ma Abraham ɗin ke kallon mutumin. Bad boy ya janye fararen idanunsa cikin sigar tuhuma ya ce, "Who are you? And why are you here?" Ya tambaya a ɗan gajarce cikin nutsuwar murya, ganin wanda ke gabansa kamar yana da bala'in nutsuwa. Mai martaba a Jalal Sultan ya basar yana mai da idanunsa ga haɗaɗɗen agogon ras ɗinsa. "I'm talking to you." Ajal ya ɗan rufe ido ya buɗe kamar ya zama face mask ɗinsa, sai kuma ya nuna masa inda Majida ke kwance, kamar numfashinta ya ɗauke ya ce,
Your mom. Abraham bai jira jin waye wannan mutumin ba, ya nufi kan Majida yana durƙusawa. Da wannan opportunity din mai martaba Jalal Sultan ya samu dama ya fice daga office din. Yana jin duniyar kanta na juya masa. Abraham kansa ya kulle, ya rasa wani kalar taimako zai wa Majida. A hankali ya dora kanta a can ya sa, yana shafa sumar kanta slowly kamar mai tsoron tabawa. Tashin hankalin Abraham ɗaya kada Majida ta mutu ta bar sa. Sai ya shiga babbuka kumatunta a hankali ko ta bude idanu tana jan numfashi da kyar. Idanunta ya sauka akan fuskarsa. Ta mararece fuska sosai kamar yarinyar goye ta ce, little my son, mutuwa zan yi ciki na. Kallonta dai kawai yake. Ta kama hannunsa da kyau, za ta yi magana ya rigiza mata kai. Alamar ta shiru. Sun koya yayi gaba ɗaya tare da sunkutar ta baki ɗaya ya nufi dogar kujera ya kwantar da ita. Majida azaba ta sanya ko idanu ta kasa budewa. Ƙirjinta na yin sama da ƙasa. Ta jima bata ciwon ciki kamar hakan ba. Ina ke maki ciwo? Abraham ya faɗa a takaice kuma a ɗan rarrabe. Ba za ta iya cewa komai ba. Sai hannunsa da ta kama ta rike. Ita ba abin ta ce masa yi mata addu'a ba. Gashi bata ma gama yarda shi likita bane. Ba tsoron kada ya sake yi mata wata allurar. Sai kawai ta nuna masa ya danna mata cikinta. Daga kanta ya mayar kan cinyarsa a hankali ya ɗora hannunsa ta saman rigarta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ci saukar hannunsa daidai inda yake mata ciwo. Suloli ya shiga danna mata yana shafa kanta cike da kulawa. Kana ganinsa ka san bai wani iya ba. Idanunsa sun yi jazur. Yana mamakin yadda tsigar jikinsa ke tashi kamar waya na jan shi sometimes. Da haka har ya ji saukar numfashinta. Damtsan hannunsa da ta kankami abubuwa biyu suke yawo a kan Abraham. Idanunsa kuma kafe akan fuskar Majida da ke bacci. Lokaci zuwa lokaci take yatsa na fuska. Ta ɗauki almost 45 minutes tana baccin wahala saboda lafawar ciwon. Idanunta ta shiga budewa da ƙyar, bakin ta ɗauke da addu'a. Ƙamshin fafam ɗin Borikia da Victorious da ke tashi a hankali yana ratsa cikin hancinta. Ya sanya ta juya ga mamakinta sai ta ji ta kwance male-male a cinyar mutum ta runsa idanunta da ƙarfi. Ƙirjinta na buga ta shiga furta hasu daga farilla. Yau ita Majida ke kwance jikin wani ta shiga uku. Sorry, ta ji husky voice ɗinsa mai tasiri a zuciyar duk wanda ya ji. Wata ɓoyar raje zuciya ta sauke jin murya wanda take kan cinyarsa. Sai a lokacin ta lura gaba ɗaya ta kankame sa ta yi bacci sosai a jikinsa duk da na wahala ne. Ta miƙe zaune cikin sauri ta tashi tsaye tana riƙe kanta da kyau. Ta ɗauki valve ɗinta ta yi rolling. Ƙoƙari kawai take bayan ta yi baya ta zauna. Ta order safa ta kalle sa ta ga gaba ɗaya ba ita yake kallo ba. Kansa a kife yake a hannu ɗaya a tsakiyar kansa ya hargitsa sumarsa. Ai okay? Gently ya ɗaga kansa ya kalle ta da idanunsa da suka jazur kamar gauta. Ta ƙara cewa are you okay? How can I be okay? Ina ji na ma? Ya bata amsa ta ce me? You scare me. A hankali ta ce sorry. Ya shafa kai yana danna laps ɗinsa kamar mai mata raɗa ce how do you feel now? Alhamdulillah. Ta ce masa tana nuna masa handbag ɗinta da phone da kaki ɗinta ta ce miƙo mini. Ya dubi kayan ya ce home? Okay, I will drop you. Ta haɗe fuska nan da nan duk da yanayin da take jin kanta bai hana ta cewa Khalil. Yake amsa don baya son sunan ta ce how many times do I have to tell you? Sai ka ƙara girma. Before you start driving me. Ko so kake na shiga ka watsar da ni a titi kafin na ga aurenka? Ya yi shiru sai kallon ta yake. Ta ɗauki kai tana kallon wayarsa da ke kawo haske tun ɗazu ta ce zuwa nan da shekaru 10 idan na gama rainonka sai na sallama maka matsayin driver. Under age like you, kamata ya yi a hana ku driving. Ka kawo mini all bunch of keys ɗinka na mota. Speaking calmly ya ce okay. Ta ce pick your call. Ya taɓa fuska kawai. Kalmar yaro ne masa yawo a brain ɗinsa. Maje ta ce oh Allah, ba grandpa ba ne? A hankali ya miƙe yana cewa why do you want me to pick up the call? Tana miƙe ya tsaye ita maganin ya tattaro mata kayanta ta ce masu kiran ka sun damu. Fata na kawai ba wannan yaran bane. Ku haɗu ku dinga nuna ƙuruciya. Ta faɗi haka tana nufar waje. Sai a lokacin ya ɗan yi murmushi ya ce haka zaki fita? Sai ta tsaya tana duba jikinta ta ce akwai matsala ne? Ya girgiza mata kai kawai kafin ta nufi ƙofa ya ƙarasa wajen ƙofar da sauri yana tsayawa bayanta. Ya cire rigar jikinsa ta sama ya ce ki rufe jinin. Maje da ta tsaye sai kuma shafa ta ji ta duka jige ji ta kamar ta nutse a wajen don kunya. Me yasa wannan abin zai zo mata yanzu? Daman shine kenan. Shi yasa take ta ciwon ciki amma ya sharban da ta ciwon ciki dan za ta yi al'ada. Ta gefen ta ya shige yana dan cije baki. Maje da ji ta kamar ta dawwama a wajen. To masu sauraro bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Mijin Kawa. Sai mun sake dawo mu dora muku daga inda muka tsaya. Bissalam mun gode.